أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على نبيه الصادق الأمين، وعلى آله وأصحابه بر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، إخوة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الخميس شابيو غواتن شوال هجر النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم دغا غارين مكة زوا مدينة نادى شيكارو 1443 وانداي ديدا 12 ga watan Mei haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam kalmar Allah kuma ruhin Allah bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022 da yadda Allah mun shirya wannan dan takaitaccen bidiyo ne domin mu isa da sako na musulunci zuwa ga al'umma kan mas'alar wannan matar wadda ta zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har ma mutane suka kashe ta a makarantar Shehu Shagari College of Education Sokoto. Babu shakka mun fadi kuma mun ƙara faɗi duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma aka tabbatar da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam to kada a jira komai a kashe shi bai da wani hukunci wanda ya cancanta face kashi. Manyan Najeriya da ƙananan Najeriya gabaki ɗaya mu sani babu wanda ya kai girma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba mu taɓa amincewa ko ba mu taɓa yarda da wani ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan tunda yana zagi Annabi kun ga abin da ya faru, mutane sun tsoma baki ana ta maganganu, magana ta bi duniya ko ina, duk inda ka buɗe ta midiya abinda ake tattaunawa kenan. Shin wannan matar ita kadai aka kashe cikin garinmu ko kuma cikin garuruwanmu? Ko kalli mutanen da ake kashewa a cikin Sokoto din ma, in ka je gabacin Sokoto wuraren Gwaranyo, wuraren Isa da Sabon Birni da sauransu, ga ƙauyuka na ana korewa, ana wulaƙantar da su, ana kame mutane, ana karɓar kuɗi. Amma ka ji tsit, babu BBC, babu CNN, babu wani wuri, kowa ya kama baki an shiru. Tunda dai rayuka awaki ne ake taɓa na musulmi Allah, su hukuncin dabbobi gare su. Amma tunda wannan arniya ce kuma ta zagi Annabi, kuma ga hujja tabbatacciya tana yawo ko ina mutane suna ji, ka ji an fito ana ta alawa dai, ana ta me, kuma ana ta yaɗawa. Har ma ana jiyo labarin ana ƙarya, wai ta ce wai Jesus shi ke ba su sa'a su ci jarabawa menene da makamantansu. Ga magana yadda take, ta ambaci Annabi sai da ta kuzuzzuɓa kalmar zagi mafi muni, sannan ta afka ta ga Annabi, sannan har wani ya buɗe baki ya ce na da wata kalma wadda zai faɗi. To mu in an taɓa Annabi idon mu rufewa yake yi, ba mu da wanda muke so kamar Annabi. Mun saba gani ana kashe mutane cikin siyasa, mun saba gani ana kashe mutane cikin al'amura na duniya daban-daban, zanga-zanga, NSAS an kashe mutane, menene an kashe mutane, amma ka ji shu. Amma tunda Annabi ne aka zaga, wanda ba su san daraja te ba, ba su san kima te ba, kaji an taso a ɗauki mataki, a ɗauki menene.
to a fara daukan mataki ga masu kashin mutane gabas sai Sakkwato, masu kashin mutane Zamfara, masu kashin mutane Kaduna, Katsina, Niger, Kebbi State. Ga su Bello Turji nan suna yawo lafiya lo suna yawo, jinin mutum nan suka zubar. Wani mataki aka dauka? Sannan mutanen kudancin Najeriya sun taso, rashin imani ne, rashin menene musulunci, addinin menene, addinin menene, addinin suna ta kuwace-kuwace kan musulunci. To kada ma ku tsaya ku saurare su. Mutanen da ke kisan dan adam kan ya saci burodi na naira 200 za a sa mai taya a zuba fetur a kunna mai wuta, mutum 1000 suka kashe a haka. Me aka yi? Ka gani ga CNN, ka gani ga BBC, su waɗancan da suke kashewa ba mutane ba ne, ba iyayensu suka haife su ba. Akwai wani bidiyo kwanakin baya da ya yawo, sun ɗebe kan Fulani mutanenmu, sun aje, sun hasa wuta, ga wani suna ɗarme da shi, shi ma kashe shi za su yi. Suna faɗin su ke yi, me aka yi? To tamu rayuwar ba ta da daraja ne ko ba ta da kima? Duka dai ba a yi komi ba, sai dai wannan da ta zo cikin garin Sakkwato, birnin Dan Fodiyo, ta shaƙi iskan daɗi da iskan wadata, ta ga cewa tana da damar da za ta fitowa ta kwafta ma Annabi irin wannan zagin. Ita ce ke da ƴanci, ita ce ke da mi. Sannan muna kira ga ƙungiyoyin Human Rights, Amnesty International menene, su fara komawa gwarenyo, su kwato haƙƙin waɗanda aka kashe, ko su ba su da right, su koma ga su illela nan. Duka an taɓa mutane har cikin yankin Gwadabawa, an taɓa mutane, an kashe Raɓa local government, an kashe mutane, an kashe mutane Isa sabon birni, sannan in ka shiga Zamfara uwa uba, in ka shiga Katsina uwa uba, ka shigo Kaduna ka cimma abin ba kyau, ka shigo Niger ka cimma abin ba kyau. Da yake wata ajenda ce an ka shirya don a yaƙi addinin musulunci, ƙungiyoyin Human Rights su kuma ƙungiyoyi na Majalisar Ɗinkin Duniya na ARNA kaji sun kama baki nan, sun yi shu. Yanzu babu inda sun ka iya, babu inda sun ka ƙware shi nan, tunda manzo Allah ne aka taɓa, wanda bai da gata bai da daraja. To a tabbatar da mu dai madama muna raye, muna shirye mu bayar da wallahi rayukan mu ga kariyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam Hubaybu bin al-Adil Ansari cewa yake yi, wallahi ma uhibbu anni fi ahli wa waladi ma'i afiyatu dunya wa na'imuha wa yusabu Muhammadin bi shaukati. Yace wallahi ban son a ce ina cikin iyalina da matayina lafiya lau, ni'imar duniya da lafiyar duniya a game min gabaki ɗaya a bani, a soki Annabi Muhammad koda da ƙaya ne. Don haka shirye muke mu mu bada rayukanmu wajen kariyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ba mu yadda da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, ko babu radda za mu taɓa amincewa ma dama muna sheɗa. Wanda duk ya zagi Annabi sallallahu alaihi wa sallam mun bada hukunci cewa a kashe shi, matsawa an tabbatar da yayi zagin, to a kashe shi bai da wani hukunci wanda ya cancanta. Sannan duk musulmin da ke ganin wai yana da wata tambaya, akwai wani question mark game da wannan hukuncin, har yana ganin akwai wani tunani da ke gare shi da watakila wakala, to ya sake shiga musulunci yayi ridda. Duk wanda ke ganin a zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a komi, to yayi ridda. Da za ka zagi Ubangida ne, in wani basarake ne, in ɗan siyasa ne, in ɗan kasuwa ne, in ɗan mi, za ka ji hushi, za ka ga hushi ne, kuma za ka ga ɓacin rai ne na ka zagi Ubangida ne. Amma tunda Annabi an ka zaga wanda bai da daraja ga ido ne, a'a ba a komi, an zagi banza. To kai yake banza gare ka, mu kuwa Annabi shi a komi gare mu. Taɓa Annabi taɓa mu ne,
annan wasu na ta gunagunai su ne fa suka gama gunagunai na aje ayi zanga zanga saboda Hitur an yi za a yi ma Hitur karin kuɗi Hitur ku je ku yi zanga zanga kan Hitur Allah ɗaya sai aka wanda za a kashewa cikin zanga zanga ana zanga zanga a ƙari ta babu mutuwa Allah ɗaya sai aka wanda zai mutuwa cikin zanga zanga kan Hitur amma kan annabi sallallahu alaihi wasallama kun koma gefe kuna ta wani gunagunai wallahi irin waɗannan in a ce zamanin annabi suka yi rayuwa suna jama'a su dan ubai wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bi mu'minin duk wanda ke ganin a zagi annabi sallallahu alaihi wasallama babu laifi to ba musulmi bane don haka sai ka santai in ma ka sa bakinka cikin wannan maganar in kuma ka kama bakinka in ka san baka iya goyon bayan mutu ka kama bakinka amma kana sa bakinka kai wata magana da kai da musulunci ku yi hannun riga da za ka mutu da makomaka guda da ogoci ku da fita da fir'auna kuma kai ma kana ƙasa sai an sa ka ƙasan wuta sannan a ɗauko ogoci ku a sa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar asan foundation na wuta ake kai ka bayan an gama zuba ku sannan a ɗauko su fir'auna a ɗora sama don su sun fito sun nuna cewa kafirai ne ba su yi imani ba kai kuma ka laɓe cikin musulunci kana son ka zalunci musulunci kana son ka cuci musulunci don haka a ko'ina inda duk wani ya koma zagi annabi kada ku tsaya jiran kun yi in dai an tabbata ku kashe shi bai da hukunci wanda ya wuce kisa bai da shi hukuma dai mun ga abin da take yi ko an kai mata mun ga abin da take yi kwanakin bayanan Sokoto an samu irin wannan case din ya shiga hannun hukuma shiru kake ji har yanzu kamar an shuka dusa babu wani labari don haka ƴan uwa musulmi muna kira ku yi tsaye ku ba da kariya ga addinin ku ku ba da kariya ga annabi sallallahu alaihi wasallama kada ku taɓa yarda da wannan rini sannan kada muzancin yahuda ya ɗauki hankalinku waɗannan munafukan Allah ne kafirai kuma azzalumai wa ya fi kashe mutane sama gare su America ta shigo Libya ta kashe mutane ba iyaka sun kashe hadda shugaban ƙasar Libya ɗin Muammar Gaddafi me za su faɗa mutane suna da wata kalma da za su faɗa mutane su waɗannan mutane da suka kashe halan dabbobi ne balle su sha mana kai da human right human rights su fara zuwa Libya su ƙwato haƙƙin waɗanda aka kashe aka rosa ma gidaje matan da aka mayar zawarawa yaran da aka mayar marayu da ƙananan yara da anka kashe ga sunan gawawwaki ko ina duniya ta gani mutane dubbai ɗaruruwa an kashe sannan dan zalunci suka buɗe amari makamai suka riƙa fita shugaban ƙasar Najeriya ma da kai ne wani speech da ya taɓa gabatarwa Kano tun festenuwa ɗike shugaba mai ci yanzu ya yi magana cewa ai abin da ya kawo wannan bala'in na banditry da Boko Haram nozan Najeriya ta shiga yanayin da ta shiga da ma wasu ƙasashe na makwabtanmu a cikin Afirka saboda waɗannan makamai na Libya da a ce makaman nan da a ce Libya cikin ƙasashen Turai take wallahi ba su haka sai sun garƙame amari duk inda makami yake sai sun tabbatar da bai iya fita cikin Libya amma suka kashe Gaddafi suka buɗe makamai makamai suka shigo suka yaɗu ko'ina ƴan ta'adda suka ɗauka suka ba ƴan ta'adda training ƴan ta'addan nan suka zo suna kisan mu dare da rana suka haɗa kai da wasu daga cikin jami'an tsaronmu da wasu daga cikin shugabanninmu aka yi munafuci kullum kisan mu aka yi babu wani mataki da aka ɗauka an bar mu kamar ana kisan ƙwari sannan wani Amerika can ya laɓe
yazo yana faɗa mana human right don an kashe wanda ta zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, an kashe ta. Sannan yanzu don mu yi magana, kana iya jin wasu jami'an tsaro a zo a kama su a yimi, ni ina fatar a kama ni. Dama dai ba isa san lafiya garin ba ko? In mutu can in yi shahada, su kuma garin ya zauna lafiya. Su zauna lafiya, su yi gadin duniya. Dama ni zaman jiran mutuwa nake yi. Rayuwa na san ba ta bace. Sun enough. Zan bar duniya, don haka sai su ɗauke ni su je da ni duk inda, su gina ƙarƙashin ƙasa, su gina, su wuce Guatemala, su wuce Guantanamo, su kai ni Jupiter, su gidan yari can, su ɗarme. Sannan yanzu a sa masu tsaro, gada a sa soja ko ɗan sanda ko wani GSS ko wani jami'in menene, a bi ɗan finicin minal jinni su zo su gadi na. Duk dai ƙarshenta mutuwa. Inna mutuka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wallahi mutuwa ta abiya alfahari ce. Sannan ku kuma ku zauna mu ga yadda al'ummar musulmi za su zura muku ido, mu ga yadda ƙasar za ta ci gaba da zama. Ko ku so ko ga ku so, sai mun kare annabi. Sannan babu mai rawani ko ɗan siyasa ko wani wanda magana ce ta kai ƙarfin tau cikin jihar Sokoto. Ina mai shaida muku wannan. Mafarauta sun yi sake, ɗan zaki ya girma. Magana ta tana shiga ƙauye-ƙauye ko'ina. Yunƙurin taɓa ni kuma ku gwada. Dama ba yau kuka fara gwadawa ba. In akwai arha, in babu arha za ku gani. Manzon Allah aka taɓa. Ba mu da hankali an taɓa manzon Allah. Kuma kowa muna iya taka ma, an taka manzon Allah, wallahi duk aka taɓa manzon Allah kowa muna iya taka ma. Ba mu rage kowa ba. Kowa muna iya taka ma, an taɓa manzon Allah. Don haka kada ku tsaya ku saurari kowa, ƙasashen waje su ce su ta haushe su. In gaskiya gare su, su koma Afghanistan, su koma Iraki. Mutum nawa suka kashe, sun ce akwai makamai masu linzami, akwai makaman nukiliya, akwai mi. Aka shiga ƙasar, aka bincika babu. Suka kashe sama ga mutum miliyan ɗaya cikin ƙasar. Bayan sun gama kisan waɗannan mutanen, suka ce lalle akwai makamai. Suka tara 'yan adawa na gwamnatin Saddam Hussein, suka tura su, suka yi kwamiti da su, aka tura su sun fi su dubu. Suka shiga ciki Iraki, suka zagaye Iraki da bangonta zuwa bango, suka bincika babu makaman nan. Sun yi ƙarya. To rayukan da suka kashe question mark, su menene matsayinsu? Sun tafi gabanza. Ko sun manta da mutanen da suka kashe Vietnam da chemical weapons. Wasu na nan har yau suna cikin rauni. Sun mance da Hiroshima da Nagasaki. In sun mance mun mance ba, kada sun mance kuma da mutanen Iraki, da mutanen Afghanistan da suka kashe. Siriya na can suna kashe. Sannan suna nan sun tadda zam na tsaye a Yemen. Falastinawa jininsu kullun cikin zuba yake. Ƙananan yaransu da matansu. Where is Amnesty International? Ina a human right? Munafucin banza, munafucin yofi. Nan suka zo suna faɗa, wai an sa makamai masu ƙarfi an yaƙi Boko Haram. Don haka sai dai a ba 'yan sanda makamai da sojoji makamai mara ƙarfi, su kuma 'yan ta'addan su ɗauki makamai masu ƙarfi. Yaƙi bai taɓa ƙarewa kenan. Kuma shi ne abin da ke faruwa cikin ƙasarmu. Sun hana a bada makamai masu ƙarfi domin a yi maganin wannan matsalar. To mu ba mu yi muku ɗa'a. Mun san ku ciki da waje, annabi ya riga ya karantar da mu. Sannan Allah ya karantar da mu halinku cikin Ƙur'ani, mun san ku.
ba mu bi dan yadda ku. Sannan duk musulmi mai jiran waye su faɗi wata kalma mai kyau game da addinin musulunci, to la ya daina bata maka ne lokaci. Kawai ya canza maka ne suna mai da kai ne Peter ko Ogunjuku. Domin har abada ba zai samu wannan ba, wallan tarda ankal yahudu wallan nasara hatta tattabi a millatahu. La tasma'un fi abinnan ya ayan take la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku azan kaseera. Sai sun cutar da ku, dole sai su yi ta'adawa kullum sai kun ji cuta mai girma daga bakunansu. La tajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladzina amanu lil yahuda wal ladzina ashraku. Muna da ayoyi mun san ku, don haka mu ba mu bukatar wata yadda ta wani ba yahudi ya je can. Muna da laifuka ne waɗanda za mu gwada mai. Mai warin kashi ne ya yi wanka da kashi, zai zo ya ce maka ai ga laka nan ga rigarka, ta taɓa rigarka, ya je ya wanke kashin da ke ga jikin shi. Mutum miliyan nawa suka kashe tsakanin shugabannin ƙasar Amerika tun daga Reagan, in ka jawo ka to har ga su Bush, su Clinton, su Bush na biyu, su Obama, su Trump, da wannan Biden ɗin, sun kashe sama ga mutum miliyan goma bisa doron ƙasa. Wani musulmi ya kashe mutum miliyan ɗaya. Ga Adolf Hitler ya ce in the name of Christianity yake yi, na yi debate da Krista babu iyaka kan wannan, kuma dole sun gaji sun kyale. Ya kashe mutum miliyan 29 in the name of Jesus. Duk bai isa a ce mu addini ne ta'addanci ba sai namu. To su je su ta cutar wasu, mu ba ruwanmu. Sannan mutum nawa aka kashe kudancin Najeriya kan burodi, ya sace burodi, ya sace agwagwa, ya sace kwalbar Coca-Cola, sun ɗar mamai taya, sun sa fetur, sun kunna mai wuta ya ƙone. Ba mu ji munafiƙin da ya magana ba. Babu wani ɗan Amnesty International ko ɗan Human Rights da ya magana. Sannan babu wasu jami'an tsaro da an ka baza su je su ɗauki wani mataki. Mun ko gashi an ce an rufe makaranta. To an rufe makaranta kan an kashe kafira guda da ta zagi annabi. To me an ka rufe kan mutanen da aka kashewa Gwaranyo? Me an ka rufe kan mutanen da aka kashewa Sabon Birni da Isa? Me aka rufe? Ba a rufe komai ba. Ita annabi ta zaga, su kuma laifin mi sun kai? Ba su san abinda suka yi ba, an ci musu cikin gidajensu, an buɗa musu ta an kashe. Ba a rufe komai ba. Waɗanda sun kai kisan nan kuma suna nan suna yawo, an san inda suke. Sai wannan da ta zagi annabi, wanda ya saci burodi an ka kunna mai wuta an ka ƙona shi, ba a yi komai ba. Sai annabi, tunda annabi bai kai darajar burodin ko Coca-Cola ba. Don an rama addinin musulunci, haka duk wanda kuma an ka kama an ci amana te, kuma wallahi Allah sai ya kwatan mai haƙƙi ne. Kuma in yan mutu ya yi shahada, kuma mu za mu yi mai salatul ga'ibi, in ma ba a mai sallah ba. Don haka manya da ƙananan Najeriya mu ji, kowa ya ji kuma kowa ya tabbata, ba mu yadda da zagin annabi ba. Kuma ko zagin annabi, muna fatan Allah ya kawo zaratan mazaizai, zaratan samari ko ina ne, su ɗauki hukunci da hannunsu. Saboda zalunci, in an kai ga hukuma ba ta ɗauka hukunci, sai a haɗa mana wasun ka kashe. Don ya zagi annabi, hayyo Najeriya, dawa dawa an ka kashe wanda ya zagi annabi. Ba a zagin. Sannan kada wasu su yi wani munafuci daga cikin malamai su koma su laɓe, suna wasu gunagunai. Sanda aka zagi annabi a Faransa, da ku aka yi, kuka fito kuka ce ba ku yadda ba, ba daidai ba ne
Lena Emmanuel Macron. Nan kuma yanzu gashi nan ta kawo gida. In har ba ku iya tashi nan ku kare gida to mun gama kuma da ƙasar Faransa. In har akwai mai imani Faransa wanda ka ganin cewa bai iya daure mai ga ana taba annabi. To kai da annan haihuwar musulunci, iyayen musulunci, sunan musulunci, tashin musulunci, a ce baka san daraja annabi ba, baka sai da zaka kishi annabi ba. Da ƙarshe akwai wanda ke ganin ai hadisai ko aya ko menene a kawo min suni. Na ɗauke ma kowa ni zan zauna da su in gwada musu inda aka ce wanda ya zagi annabi aka kashe shi. Ni na ishe su. ‘Yan kuma akwai Krista wanda ka biɗi tattaunawa yana da ja yana da wata magana ni na isan ma kowa. Zan zo in faɗa mai in kuma gwada mai ya tabbatar da cewa kawai ana mayar da mutane mahaukata ne suke wannan duniyar. Masu kisan mutane daban waɗanda ake ƙoƙarin liƙa mu daban. Sannan mu nuna mai lalle shirye muke ba mu ɗauka rashin kunya ga addininmu. In ka taɓa komi namu mun ƙyale ka banda annabi. In ka taɓa komi shi kuma wani na can sai an ƙara ma fetur kuɗi sannan ka kajin baki ne. Wani na can sai an yi zaɓe an yi maguɗi sannan ka kajin baki ne. Wani na can sai an riƙe albashi wata ya ƙare bai ji alad ba sannan ka je ɗumi ne ya fito ya ta bala'i. To mu nan ba na Allah aje mu ba, an taɓa annabi wallahi sannan aka jin ɗuminmu. Muna iya hankurin komi shekaru shekaru muna wa'azi ana ganin abin zai sauki zai daɗi. To amma ban da wannan Bahaushe ya ce nan huɗu an ce mu shege ina ubanka. Ba haka ba mu yarda da zagi annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Muna roƙo Allah maɗaukakin sarki ya taimake addinin musulunci da masu taimako addinin musulunci duk inda suke. Duk mai faɗa da addinin musulunci duk inda yake ya Allah kai mana faɗa da shi. Ya Allah ka isan muna. Ya Allah ka isan muna. Ya Allah kada ka sa mutunci da daraja annabi sallallahu alaihi wasallam ta zubi hannunmu. Allah ka sa yadda mun ka tarar da daraja annabi sallallahu alaihi wasallam a idon musulunci da idon duniya ya zamanta wannan darajar mu miƙa ta ga ɗiyanmu mu muna can cikin kaburburanmu. Su ma Allah ka ba su ikon riƙawa. Allah ka taimaki addinin musulunci. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci. Allah ka ɗaga tutar addinin musulunci sama ga kowace tuta. Allah ka sunkuyar da duk wata tuta wadda ta saba ma tutar musulunci. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب الحمد لله رب العالمين